Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel din wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel din, ka daure kai mana subscribing ga channel din nan, sannan ku danna alaman karrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su ba ku alama gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. Sannan ka kuma ta ku yi mana liking ga wannan video, ga mai tambaya zai iya mana tambaya a comment, insha Allah idan na gani zan bashi amsa. A yau insha Allah na zo muku da abu ne mai mahimmanci wanda zai burge kowa, wato yanda mutum zai tura wa abokanansa ko mutanen WhatsApp din shi, contact din shi sama da 200 message a lokaci daya. Idan yau kana son ka tura wa mutane sama da 200 message ko video ko audio ko wani music a lokaci daya, mutane sama da 200, a yau insha Allah zan nuna muku hanya mafi sauki da za ku tura wa mutane wa'innan videos din ko audio ko kuma chat ma, hatta chat za ka iya tura musu, duk zan nuna muku insha Allah. Yanzu za mu shiga WhatsApp din mu kamar yadda kuke gani. Sau da yawa yanzu idan mutum zai tura wa mutum, za ka yi forwarding message baya wuce mutane biyar ne kawai za ka yi forwarding in message su gani a lokaci daya. Dole sai ka ta yi biyar ko kuma ka koma ka dinga shiga contact din mutum, page din shi kenan kana turawa, sannan ka ƙara komawa page din wani. Amma a yau insha Allah zan nuna muku hanya mafi sauki da za ku tura a lokaci daya. Yanzu za mu shiga WhatsApp din mu kamar yadda kuke gani, ga WhatsApp ɗina nan. Bayan ka shiga WhatsApp ɗinka sai ka je alaman ɗigon nan guda uku na gefen daman ka kenan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi zai fito maka da wasu abubuwa kamar haka, sai ka danna kan new broadcast gashi nan. Bayan kun danna shi zai ce maka ka yi selecting members ɗin da kake so ka tura musu abubuwan, sai ka yi selecting iyakan members ɗin. Ga members nan da yawa sai ka je ka ta yi selecting ɗaya bayan ɗaya, ka yi selecting. Misali ga wa'innan na yi selecting ɗinsu. Bayan na gama selecting ɗinsu ga sunan da yawa, sai ka ta selecting ka gama selecting. Bayan ka gama selecting sai kai ka danna mark. Har mutane 200, ina ganin 256 kamar iyaka members na group kenan 256 zaka tura musu, sai ka da selecting. Bayan ka gama selecting sai ka yi marking a nan kasa. To yanzu kawai idan video ne zan tura musu, sai na je kan videos dina, sai in danna kan videos. Idan audio ne, idan ma voice note ne, kai idan ma contact dina ne, idan kuma zan yi wato document ne ko wani catalog, misali idan ni business ina amfani da business WhatsApp ne, catalog ko contact zan tura musu a lokaci daya, to duk zaka iya amfani location duka sai ka tura musu a lokaci daya cikin sauki. Idan emojis ne ma, to kana tura musu duk lokacin da suka hau WhatsApp ɗinsu za su gani cikin sauki. Wannan shine karshen bidiyon mu. Kar ku manta ku yi mana liking ga wannan bidiyo, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu amfani wanda za su amfanar da ku da ilmantarwa da faɗakarwa. Duk mai tambaya zai iya mun tambaya a comment, insha Allah zan ba shi amsa. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.